Gimba Production. Nabaki amanata, amanar ruhina, to karki minke ta. Nabaka amanata, amanar ruhina, to karkai minke ta. Zakira ki muradina, muradun ruhina, annurin kalbina, me haska tunanina. Tunda na baki amanar raina kirke, tsanani da wuya kada masu saka ki sake. Kirke na mana hannuna kirke, ki jani muje duka inda kike ra'ayi. Kira ka da angona, kai ne jigona, kuma kai ne tsarina, tsari na hayatina, ya jagorana, bargonar bagona, amincin ruhina, kai ne haifina, suwita abun kauna, zan kira ka abun koyi. Nabaki amanata, rike ta kyalkinta, ba ke bayin wauta, a gare ni ki zan mata, zan baki nishaɗi zo guna tawa. Rayuwa mai daɗi za mu tsarawa, za mu zaga gari domin mu yi hutawa. Lambu na masoya yana da kyan yanayi. Abokai gona karkai san kai karka jina ce ka kai ka sani cikin ciwon kai. Na baka amanata, amanar rayuwata, karkai mun bauta, rike ta ka alkinta, ka aure ni na zan mata, a gidanka nake ra'ayi. An cika burina, yin harki ga zan mata, a gida na bar kauna. Ni ma an cika burina, a kira ka da angona, kuna ne ko mata, a gidanka abun kauna. Batun kifa bebina, ya sanye ruhina. Ni zarrafa sirrinka, kuma ni zan kare ka, da shiga mugun